Abdul GIRMA TV don na subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar yin ɗora. Ka san fa an fa kusa exam, dole sai an dage an yi karatu saboda exam din nan mai zafi ce. Kaga malamin nan yayi test, sannan kuma ga assignment ma ya bayar again, bai wannan ba. Wayya mai abincin nan ne har yanzu na je ruba ta kawo maka abincin nan ba lafiya kuwa? Kuma sai jinwa nake ji gashi nan tun ɗazu. Da Allah ki turo yaro a kawo mana abincin nan yanzu. A wannan. Bari na zo kawai idan an kawo abincin a bayar a baka ita. To shikenan ba matsala ba matsala. Idan malamin nan na gaya ma fa zai wulaƙanci sosai fa in ba wannan ba wannan ba ya kamata a ce. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawan na suna sha ga mu. Ok, ya ce in ka kawo aje masa ya je zai da. Ya yi kwana biyu. Wannan bi kaje mana nan. Kai ka ga abin aje ka kawo kana azu. Sai dai maroci ne. Wanya maroci ajiya aka bani ma ko buɗa ma ban yi ba bare in san me a ciki. Kai ban yadda da kai ba. Baka yadda ba to shi. Ina kallon ka. Na to shi ne ka fuske ji. Ya tunda baka gani ne. Ba sai ne na gaya masa. Abincin na dinin wannan da nake fito da ka abinci Sai na gaya masa. ka gane. Na san halin shi. Maroci ne. Kawai wai ya zo ba wani magana ba wani wannan kawai ya zaga abinci. Kawai ya zaga abinci. Ya za ka ci mana abinci? Abincin ma dan dandana to cokali dai. Wannan maganin